Nazifi yau Allah gashi ya sa shekara 43 ana kokowa cikin Nijar. Difa ba ta taɓa cimma wanga matsayi ba in banda yau kuma ta hannunka. Wane godiya za ka yi ga jama'ar ƙasa wanda ke sauraron mu a cikin wanga alheri da Allah ya baka ka biɗo Difa kuma ba a daɗe ba da ka yi transfer daga Nyamai ka koma Difa gashi yanzu Allah ya fara gwada ma alamomi kafin kokon takobi ta zo. Wace godiya za ka yi ga jama'a? Assalamu alaikum. To ni abin da zan ce jama'a gaba daya kasar Nijar kasar mu ce. Haka. Ina musu godiya da manya da yara gaba daya. Haka. Na gode musu. Haka ne. Kuma ni yau ina cikin farin ciki. Haka. Da gashi yau zan kaiwa Difa kofi. Wallahi gaskiya. Shine na farko gaskiya. Na gode sosai. Kuma shine na farko. Gaskiya ne. Na ji daɗi sosai. Haka ne. Gaskiya na to kowa ta gaba ana fata a cimma irin wanga matsayi koko ana sa a kai dai wani wuri. Ka san komai yana da lokaci. Haka kine haka shi. Haka nan na. Ko ina ne Allah ya sa da rabanka. Wa kullu shay'in adadan. Haka nan na. Yau da gobe shi Allah. Haka nan na. Komai na da lokaci. Gaskiya. Allah ya kawo lokaci kamar yanzu. Haka ne to babu da yayi.